بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته godiya ta tabbata ga subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddari sake saduwar mu cikin wannan masallaci namu mai albarka wanda ake wa unwani da masjid finance domin ci gaba da karatu wanda muke gabatarwa a cikin wannan littafi namu na kitabut tauhid na muna cikin babin da ke bayani akan addu'a ila shahadati la ilaha illallah inda malai bude da aya daga cikin suratu yusuf alaihi salam qul hadhihi sabili ad'u ila allahi ala basirati sannan yau zamu tashi akan hadisi wa ibn abbas radiyallahu anhuma anna rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam لما بعث معاذا إلى اليمن قال له إنك تأتي قوما من أهل الكتاب فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله وفي رواية إلى أن يوحدوا الله فإنهم أدعوك لذلك فعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة فإنهم أدعوك لذلك فعليهم أن الله افترض عليهم صدقة تؤخذ من أغنيائهم وترد على فقرائهم فإنهم أدعوك لذلك فإياك وكرائم أموالهم واتقي دعوة المظلوم فإنه ليس بينها وبين الله حجاب أخرجاه وانا إمام البخاري ده إمام مسلم سكرويته وانا حديثي صحابي حديثي كما شيني ببن صحابينا abdullahi ibn abbas wato kani a wajen annabi sallallahu alaihi wasallam dan babbansa yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lamma ba'asa mu'adhan ila al-yaman lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura mu'adhu zuwa yemen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiki mu'adhu zuwa yaman a matsayin malami mai da'awa ya yi musu wa'azi ya kira su zuwa ga musulunci kuma a matsayin mai hukunci alkali duk shi zai karantar zai yi hukunci zai yi wa'azi kuma ya tura shi ne a rabiul awwal shekara na 10 da hijira kamar yadda ya fi shahara a wajen zantutuka ya aike shi da shi da maluma suka ce da shi da abu musa al-ash'ari amma hadisi yawanci ana ambaton shi mu'azu domin shi ne jagora manzala sallam ya ce ƙala lahu ya ce masa innaka tati qauman min ahlil kitabi ya mu'azu ka sani zaka je ne wajen mutane ahlul kitabi kenan kawai manzo Allah yana ce masa ka shirya za ka je inda za ka je nan masana ne ba jahilai ba ne domin suna da littafi akwai attaura da injila yahudawa ne da kuma nasara saboda haka suna da ilmi saboda haka ka shirya maluma suka ce wannan har yanzu yana karantar da dalilin cewa annabi sallam ya san halin mutane ya san halin mutane ko ta hanyar wahayi ko ta hanyar tajiriba ya sa manzo Allah sallallahu ya ce to ka san inda zaka je don kai ma ka shirya ka san waɗanda za su fuskanta innaka tati qauman min alil kitabi zaka je ne wajen mutane
masu ilmi masana sun san attaura sun san injila. Saboda haka idan ka je falyakun awwalu ma tad'u ilaihi shahadata Allah ilaha illallah, ya zamanto farko abinda zaka fara kiransu akai zuwa gare shi shine shaidawa ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Maluma suka ce fa dinnan fa ne listi'naf ko kuma ta zamanto adifa wallam lil amri, wannan lamul amri ne. Falyakun ya samu dari ya zamanto aka daure shi. Awwalu shine ismu yakun, shahadata shine kabar yakun. Yana iya zamantowa a karanta falyakun awwala ba tare da masa ruwa ba mai fata, falyakun awwala ma tad'u ilai shahadatu, sai zamanto awwala shine kabar yakun muqaddam, shahadata shine ismu yakun muakkar. Kun fahimta? Domin kana wa akwatuha suna wani aiki, za su yi wa sunan farko rufa, su yi na biyu nasba. Mun fahimta? Shine nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace zamanto farko abinda zaka kira su shahadata Allah ilaha illallah, su shaida ba abin bauta da gaskiya sai ilmi. Maluma suka ce a shahadatu huna min ilmi, wato zan sun san shi, sun san wannan kalma, kamar yadda Allah ce illa man shahida bil haqqi wa hum ya'lamuna. Kenan kalmar la ilaha illallah dole sai ka san ma'anarta, sai ka san ma'anarta, faɗinta zai amfane ka. Amma idan mutum yana faɗinta kawai bai san ma'anarta ba, to da saura, zai iya warware ta a bisa rashin sani. Mun fahimta ba? Domin su mushrikan Laraba sun san ma'anar la ilaha illallah. Allah ya ce wala in sa'altahum man khalaqahum la yaquluna Allah. Har wallahi in ka tambaye su wa ya halice su, za su ce Allah, za su ce Allah, kamar yadda zo cikin suratu Zukhruf. Wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. In ka tambayi mushrikai marasa addini wa ya halici sammai, wa ya halici kasai, za su ce Allah. Duk sun yarda, sun san halitta nan, duk waye su sun san Allah shi ya yi su, amma ba su yarda da kalman nan na la ilaha illallah, shi yasa suka ƙi faɗinta. Shi yasa lokacin da babba annabi sallallahu alaihi wasallam mutuwa ta zo masa, kamar yadda za mu samu a gaban insha Allah, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce masa ya ce la ilaha illallah. Akwai Abu Jahal a wurin da Uqba ko kuma wani su biyu, sai ya kalle su, ya kalle annabi, sai su ce to yanzu kai za ka faɗi wannan kalma ka mutu a ce dottijo zafi mutuwa ya koma addinin yara, ya koma addinin yara, ka bar abin fada. manzo Allah sallallahu alaihi ya ce ka faɗi wannan kalma ne kuma tsaya maka gaban Allah ce kai musulmi ne. Ya ce ya Muhammad, lalle na san abin da ka zo da shi gaskiya ne, gaskiya ka zo da shi kake kira a kai, kuma gaskiya ce, sai dai kuma abu ya riga ya nisa. Ya ce abu ya riga ya nisa, saboda haka kawai a ƙarshe ya ce ya tafi akan addinin iyaye da kakanni. Mun fahimta ba? Allah ya sauwaka. To shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adh idan farko abinda zai kira, domin Yaman a wancan lokacin mafiya yawa a wurin su ne Yahudawa da Kirista, Nasara. Shine annabi ya ce to farko abinda zaka kira su kenan. Wa fi riwayatin, ga wata riwaya na hadisi, ka kira su ila an yuwahhidullah, ka kira su zuwa ga su kadaita Allah mahalicci shi kadai, su kadaita shi da bauta. Ma'ana ka kira su zuwa ga su bauta Allah shi daya. Kun fahimta ba? Sai ce fa'inhum ad'auka lizalik, idan suka yi ma biyayya akan haka, suka yarda za su kadaita Allah da bauta, fa'alimhum, to sannan ka sanar da su,
ka sanar da su annallahu iftarada alaihim ubangiji ya fararta a kansu ya wajabta musu kamsa salawatin salloli guda 5 azhar la'asar magariba isha asubahi salloli guda 5 fi kulli yawmin wa layla cikin kowane wuni da dare an wajabta musu wannan. Kaga sanda aka zo da kalmar tauhidi tuku sannan aka biyo da sallah, wannan yake gwada cewa idan babu tauhidi ba sallah, domin shi ne farko sai mutum ya san tauhidi ya tsaye da tauhidi sannan duk wata ibada za ta inganta. manzo Allah sallallahu ya ce fahimhum ada'uka lidhalik, idan suka yi ma biyayya akan haka suka yarda za su tsaye da wannan lokuta guda 5 suka yarda da haka, to har yanzu fa'alimhu ka sanar da su annallaha aftarada alaihim sadaqatan, ubangiji ya wajabta musu sadaka tukadu min agniyaihim da za a karba daga mawadatansu faturaddu amir ala fuqara'in ga talakawansu, wato zakka kenan. Ka sanar da su Allah ya wajabta musu zakka za a karba ne daga mawadata wanda suke da halin fitar da zakka, sannan kuma a ba wa talakawa zakkar. Allah ce ka gaya musu wannan. fahimhum ada'uka lizalik, idan suka yi ma biyayya akan haka suke yarda, kaga mataki mataki kenan, su yarda da la ilaha illallah, su yarda da sallah, su yarda da zakka. sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mu'az, ya ce fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, fa iyyaka ka shedinka wa kara'ima amwalihim, ka nesanci daukan dukiyar da ido yake kai. Mana idan za ka ɗauki a dabbobi a raƙuma ko shanu, to kada ka dubi manya-manyan garke ka zaɓa ka ɗauka. A'a, akwai ƙa'ida. Ba akwai ƙa'ida ba da shari'a ta ce idan shanu suka kai 30 akwai abin da za a ɗauka, yanzu suka kai 40 ga irin wanda za a ɗauka. Raƙuma idan suka kai 5 gashi, ƙasa da 5 ga yadda ba komi ko, idan suka kai 10 gashi, suka kai 15 suka kai 20 gashi, in suka kai 25 gashi, har suka ɗora. Kowane ne an faɗi abin da za a ɗauka. Saboda haka ka ɗauki abin da yake a ƙa'ida. Ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa fa iyyaka da shaidinka wa kara'ima amwalinka ne sanci taɓa ainihin dukiyarsu wacce ido ke kai. Wattaqi dawatal mazlumi, ka faji tsoron addu'ar wanda aka zalunta, ka ji tsoron addu'ar wanda aka zalunta. Fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijabun, babu shamaki tsakanin addu'ar da ubangiji. Idan ka ɗauki dukiyar da ba shi ne ba, kaga wannan babban sahabi ne Mu'adh ibn Jabal, manzo Allah sallallahu alaihi yake gaya masa, kusa da hadisin sa ba muka fara a babi. Manzo Allah sallallahu alaihi yake ce masa, to addu'a wanda aka zalunta babu shamaki tsakaninta da ubangiji, idan yayi Allah zai amsa. Tanamu aynaka wal mazlumun muntabihun yadawu ilayka fa'inul lahi lam tanam. Kana bacci, wanda aka zalunta shi ko ba bacci, yana daga hannu yana roƙon Allah, an zalunce ni, alhali Allah baya bacci, yana jinsa, zai amsa masa, zai taimake shi. Wani hadisi yake cewa idan aka zalunci bawa ya kai kuka ga ubangiji sai al'arshi ta girgiza, ubangiji ya tambayi hamalatul arshi mala'iku ya ce me yake faruwa, ce bawanka ne aka zalunta ya kawo kara gare. Ubangiji ce zan taimake shi ko da wani lokaci, sai na karɓa mai, sai na taimake shi ko da wani lokaci, ko da bayan zan ko yaushe. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Mu'azu, saboda ya yi taka tsantsan kada wuce iyaka. Mun fahimta ba? Yawwa. Ta dama muna magana akan tauhidi. Maluma suka ce a shi tauhidi, kalmar la ilaha illallah kalma ce sai ka kudurce ta a zuci, ka faɗe ta da harshe, sannan gabbai su aikata. falayi ta kada bi kalbihi, da za ka kudurce ta a zuciya kawai, wala ya kulbi lisani ashhadu an la ilaha illallah,
a zuciya mutum bai ce ashhadu an la ilaha illallah ba faqad qala shaykhul islam ibn taymiyyah rahimahullah wannan babban malami yace innahu laysa bi muslimin bi ijma' ba musulmi bane bai shigo ba hatta yandika biya sai ya furta ta da baki kuma a zuciyan ka yarda da la ilaha illallah ka kudurce ta amma baka furta ta ba to babu musulunci bai zo ba ya sa mai risala yace kudure ne a zuciya kuma qaulun ne bil lisan wal amalu bil jawari sannan gabai su kuma su za su tabbatar da la ilaha illallah fanniyatu faqat la tujzi niyya kadai baya isarwa a la ilaha illallah dole sai an hada wannan abubuwan duka sun haɗu mun fahimta ba Allah ce muke walahuma an sahal ibn sa'ad radiyallahu anhu anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm khaybara la'udiyanna ar-rayata ghadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu yaftahu Allah ala yadayhi فبات الناس يدوقون ليلتهم أيهم يداها فلما أصبحوا غدوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يرجو أن يداها فقال أين علي بن أبي طالب فقيل هو يشتكي عينيه فأرسلوا إليه فأوتي به فبصق في عينيه ودعا له فبرأ كأن لم يكن به وجع فأداه الراية فقال انفس على رسلك حتى تنزل بساحتهم ثم ادعوهم إلى الإسلام وأخبرهم بما يجب عليهم من حق الله تعالى فيه فوالله لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم يدوكون أي يخوضون نعم wannan hadisi kamar yadda muka ji hadisi ne na imamu bukhari da imamu muslim shine ma'ana walahuma ko ya ce walahuma wato bukhari da muslim domin hadisinsu ne ya gabata yanzu ma sahabin hadisin shine salim bin sa'adin radiyallahu anhu Allah ya kara masa yarda anna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala yawm khaybara yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fada yawm khaybara a ranan da aka fita ghazwatu khaybara a wani kauye ne a Madina wancan zamani na Yahudawa mun fahimta to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka je khaybara sai ya ce la'udiyan nan raya ta gadar rajulan ya ce gobe zan baiwa wani a cikin kututa wato kenan za a aike shi za a ba shi tuta a tura shi zuwa ga jihadi wani wuri ya je kira wasu mutane zuwa ga addinin Allah manzala sassalla ya ce la'udiyan nan raya ta gadar rajulan kaga rajulan na kira ce saboda haka ba san wane ne ba zan ba da tuta gobe wani mutum daga cikinku wannan mutumin yuhibbullaha wa rasulahu yana son Allah da manzonsa wa yuhibbullahu wa rasuluhu kuma Allah da manzo ma suna son sa kaga kwalwalwa kenan wannan shaida ne daga annabi sallallahu alaihi wasallam mutumin nan da zan baiwa tutar nan mutum ne mai son Allah mai son annabi kuma Allah da annabi kuma suna son sa kaga babban matsayi ne wannan akwai wani sahabi wannan annabi sallallahu alaihi ya sha faɗi wannan akwai wani lokacin da yace nan ma yace gobe zai aiki wanda amini ne amintacce ne a sama amintacce ne a ƙasa amintacce ne cikin shi ne sai na umar ya ce ban taɓa shawar shugabanci ba sai wannan ranar an fito da asuba an cika masallaci
ya ce sai ni haka ko annabi zai ganni ko a ce ni ne da mutane kowa yana kokarin da ya annabi ya kan shi ba annabi sallallahu ya sallame ana jira wane ne kowa yana Allah Allah shi ne tunda an ce amintacce ne a sama amintacce ne a ƙasa Allah da manzo duk sun amince da ai kaga magana ka ne sai manzo Allah sallallahu ya ce ina Abu Ubaida Amir ibn Jarrah aminul umma shine shi yasa lokacin da manzo Allah sallallahu ya bar duniya da aka zo su mutanen Madina suka koma suna mitin akan cewa shugaba ya fito daga cikinsu labari ya zo wa mutanen Makka sai na Abubakar da Umar da shi Abu Ubaida da su uku suka je suka same su ce musu ai ku mataimaka ne shugaba mu muka zo da shi kuma a cikinmu ne kamata ya kasance ku mataimaka ne ko ansar ne mu ne muhajiru to aka dai muhawara ƙarshe sai na Abubakar ya ce tsakaninka Abu Ubaida ko Umar ko ya kamata ku zamanto shugabanni shugaba ɗaya daga cikin ku domin kai amini ne a sama amini ne a ƙasa Abu Ubaida ya ce kai da annabi ya nuna ka ya sa ka kai sallah mun bi ka sai na Umar ya ce mu ma mu baya Abu Ubaida ya ce mu ma mu baya shi ganin shi kenan kawai mutane Madina ba suka taso mu ma mu baya sai aka tayi masallaci kawai kowa an yi mu baya mun fahimta to wannan matsayi ne mai daraja Allah na son sa da manzonsa shi ma yana so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yaftahu Allahu ala yadayhi Allah zai yi buɗe ayyabtahu Allahu Khaybara ala yadayhi Allah zai buɗe Khaybar a hannunsa wannan bushara ne na nasara cewa za a samu nasara ta hannunsa fabatan nasu mutane suka kwana cikin daren ya duku na lailatahum suna tattaunawa kowa yana fata ina ma da shi ne ina ko da Allah zai sa shi ne ya kodo na suna kutsa cikin fata da kwaɗayin tattauna cewa to Allah ya sani wataƙila kai ne kowa yana fata dai ina ma za a ce shi ne kashe gari ya waye falan ma azbahu lokacin da suka wayi gari gadau ala sallam sai suka yi sammako zuwa wajen annabi sallallahu alaihi wasallam ai zahabu ilai fil gadwati mubakkirina da sassafe kullum yarju an yuda kowa yana so a bashi domin ya samu wannan daraja matsayin da Allah ba da shaida yana son Allah da manzo kuma Allah da manzo suna son sa aka yi sammako aka zo an haɗu faƙala sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aina aliyu ina aliyu na abu ɗalib ina yake kenan shi ne aina aliyu na abu ɗalib ina aliyu da abu ɗalib faƙila sai sabbai suka ce kuwa ya shi ainihi ai sai na ali ba shi da lafiya yana kuka yana fama da ciwon ido huwa ya shi ainihi yana fama da ciwon ido idanunsa na ciwo fa'arsalu ilai manzala ce ku aika ya zo fa'arsalu ilai sai suka aika gare shi fa'utiya bihi sai aka zo da shi kaga maluma suka ce wannan jimla da aka ce fa'utiya bihi aka je aka zo da shi ya nuna ma ciwon ido har bai iya gani sanda aka yi mai jagora dan jagora ne ya je ya riko shi ya zo da shi mun fahimta? dan jagora ya je ya zo da shi wajen annabi sallallahu alaihi wasallam fa ba saka fi ainihi manzo Allah sallallahu sai masa tofi a idanunsa ka kenan tofi halal ne da qur'ani da sunnar annabi sallallahu da zantukan da basu saba shari'a babu shirka a ciki halal ne amma tofin da aka karanta sunan wani aljani aka yi shirka ne sai wanda ya zan ayan qur'ani ko hadisa annabi sallallahu alaihi wasallam wannan daidai ne wato faru a sha ko ma shi mara lafiyan yayi wanka da dai makamancin wannan fa basaka fi ainihi manzala sallallahu ya mai tofi a idanunsa wada alahu manzon Allah ya mai addu'a Allah ya bashi lafiya ya warkar da shi
a take Allah ya warkar da shi fa bara'a sai ya warke. Wannan yana daga cikin ayoyin Allah da suke nunawa bisa kudura ta Allah da kuma gaskarta annabi sallallahu alaihi wasallam cewa annabi ne. Kuma wannan har yanzu yana nuna matsayin Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda da daraja, cewa yana son Allah da manzo ma suna son sa, ko ba haka ba? Yawwa, fa bara'a sai warke, ka allam yakun bihi waja'u, kamar ma bai taba yin ciwon ido ba, kamar bai taba ciwon ido ba ko da ɗaya, a take kawai ya warke. Fa dahu rayata, sai Allah ya bashi tuta, sai ya bashi tuta, annabi sallallahu ya bashi tuta ko? Fa dahu rayata, sai annabi ya bashi tuta. Faƙala, manzo Allah sallallahu ya ce masa, unfus ala rislika, ka tafi a hankali, ka tafi sannu-sannu a hankali zaka, hatta tanzila bisa hatihim, har ka je wato ƙofar garin, har ka je ƙofar garin, ai ma ya tubu minu, abinda ya kusa da garin, wa ma haulahu. Mun fahimta ba? Ka je har dab da ƙofar garin, tanzila bisa hatin, sun ma'uduhum ila silam, sannan diga nan sai ka sanar da su ka iso, ka kira su zuwa ga musulunci. Ma'ana ka kira su zuwa ga musulunci shine ka kira su zuwa shahadatu la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka kira su zuwa ga tauhidi, ka kira su zuwa ga musulunci. Kaga kenan ne sallallahu alaihi wasallam bai ce ka je ka yake su ba. Ku fanci wannan wurare hadisai biyun nan, ina tukun ake wa mutum ga musulunci, ba ka tashi yanzu ka je ka kama mutane da yaki. Yanzu wanda suke yan boko haram nan kaga ba addini suke ba, don ba inda musulunci ya ce ka je ka fada mutane da yaƙi kawai haka, wannan ta'addanci kenan. In ba su tuba ba wallahi za su haɗu da Allah ranar kiyama. Ka kira su zuwa ga musulunci, belle kuma ina ka ce maka kashe dan uwanka musulmi, ina ka ce kashe dan uwanka musulmi, ka koda dukiyar dan uwanka musulmi, ba inda ka faɗi. Shi musulunci ka'ida ne, shari'a ne, ka'ida ne, Allah ya shirya abinsa ya tsara, sai ka biyan da yake so, sai ka biyan da ya ce. Ka kira su zuwa ga musulunci, wannan shine mataki na farko. Wa akbirhum, ka ba su labari, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa akbirhum, ka ba su labari bima yajibu alaihim, da abin da ya wajaba gare su, ka ba su labarin abin da ya wajaba gare su. Bayan ka kira su ga musulunci cewa su mika wuya, sannan kamar wancan hadisi te musu ga bayan haka ga lokuta 5 na sallah, bayan haka idan dama ta samu ga zakka da ake, ga kuma yadda ake fitar, ga yadda ake yi. Ka ba su labari abin da ya wajaba a kansu na musulunci. Min haƙƙin lahi ta'ala fihi, na haƙƙin Allah maɗaukaki cikinsa, cikin ainihin musulunci, ka gaya musu. Mun fahimta ba? Ya ce fawallahi, manzala sassala ya ce na rantse da Allah, manzala ya rantsuwa ya ce na rantse da Allah, da an yadi Allah bika rajulan wahidan, ka sani kai sai na Ali, Allah shiryar da mutum ɗaya ta hanyar ka. Da an yadi Allah bika rajulan wahidan, ko kai mai sauraro yanzu, domin ba ya tsaya ba ne a kansa, Allah ya shirar da mutum ɗaya, ka yi dalilin wani mutum ɗaya ya fahimci addini ya shigo musulunci, ya karɓi musulunci, khairun laka, shi fi alheri a gare ka, min umurin na'am, akan a baka garkin jajayen raƙumi. Domin su laraba ba dukiyar da tafi kima da daraja da mutunci a wurinsu kamar raƙuma. Sama kuma wancan lokacin kun san ba jiragen sama, ba tireloli, babu wane ne, wannan ita ce babbar dukiya. Saboda haka manzo Allah sallallahu kuma yana magana ne da su laraba masu wannan dukiya, yace kai dalilin mutum ɗaya ya shiryu ya shigo musulunci, ya fi a baka garke na jajayen raƙuma. A wata ruwaya na hadisi manzo Allah sallallahu ya ce ka yi dalilin mutum ɗaya ya fahimci musulunci ya shigo musulunci, ya fi a baka duniya da abin da yake cikin duniyar.
a baka dukkan dukiyar duniyan nan a ce naka ne, to ka yi dalilin mutum ɗaya fahimci ya shigo musulunci ya fi ma wannan. Domin wannan dukiyar duniya ko ba ta ƙare ba, ka ƙaddara a baka shekara 1000 kana jin daɗinta, kar ma ka yi rashin lafiya, kar ma ka yi komi ko mura, kana ta jin daɗinta, to a shekarun za su ƙare. To ina aka fuskanta lahira, za a mutu. To abinda Allah zai baka a lahira, ma la ainu ra'at wala udhunu sami'at wala kadara ala qalbi bashar. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yace lahira abinda Allah ya tanada wa bayinsa yan aljanna, ido ma bai taba ganin ni'imar ba, kunne bai taba jin labarinsa ba, zuciya ba ta taba tunawa ba. Yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace kai dalilin mutum ɗaya shirya fi a baka wannan dukiya, domin lada da za ka samu a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Mun fahimta ba? Shi ne ya ce menene ya dukuna aya kudu, wato man fassara wancan abin nan. Cikin wannan hadisan akwai fa'ida mai yawa da muka karanta. A ciki cewa kira zuwa ga Allah wannan ita ce hanya ta Allah, kuma ita ce hanya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya bude da aya ne yace kul hazihi sabili. Na wannan ba sai da jiya na masallaci ya mutu kowai sai ya mana kwabar kudi dubu da sai ya shi ne ya na mala yana cewa batiri na masallaci ya mutu.